na faɗi maku cewa kowa zai samu wannan tax na yau. Da farko za mu fara shiga wurin wannan gudumar ta dukan talauci. Sai mu fara yin ƙasa mu je mu nemo derivatives. Ga derivatives nan kun gan shi, so ba za mu iya claiming ɗinsa ba sai muna da margin trading times 20 amma mun kai shi level 10. So za mu yi son mu nemo margin trading times 20, I think ga shi nan kun gan shi nan ko? So shi kuma margin trading ba za mu iya kai shi times level 10 ɗin nan ba sai muna da margin trading times 10 level what? Level 5 ga shi. Shi za mu je mu nemo margin trading times 10 level 5 mu kai shi level 5. So ga shi nan margin trading times 10. So shi kuma ba za mu iya claim ɗinsa sai muna da shift coin level 5. So ga shift coin ɗin. So ku maybe za ku iya zuwa ku ga shift coin ɗinku ba a buɗe yake ba. So ba za ku iya samu ku buɗe wannan shift coin ɗin ba sai kuna da KYB level 3 nake gani. So inda za mu samu KYB ga inda aka sa wannan legal. Sai mu je legal. Bayan mun je legal ga inda aka sa KYB. Haka za mu claim ɗinsa times 3, kun ga nawa ya kai level 3. Sai mu koma can market. Bayan mun je mu claim wancan sai mu dawo nan wajen da aka sa mana shift coin mu claim ɗin shi level 5 kamar yadda nan suka faɗa. So za mu fara mun yi ɗaya saura na biyu. I'm sorry, kai. Yawwa. Again. Level 3. Level 4. Level 2. Kun ga muna kai shi level 5 sai gashi wannan ya buɗe. So shi ma za mu kai shi level nawa suke buƙata mu kai ɗaya. Shi sun ce level 5 to. Okay, 4 and 5. Okay, go ahead again. My God, network, what happened? So mun kai shi level 5. So ga shi kuma wannan ana buƙatar mu kai shi level nawa ne, ga shi na wannan level nawa ake buƙata mu kai shi, derivatives sun ce mun kai shi level 9. So za mu fara network ɗin sai a hankali yau. Level 8. So mun kashi level 9. So ga derivatives ya buɗe sai mu claim na derivatives. So mun samu ɗaya. Za mu nemo sauran yanzu. For now. Yanzu in za mu nemo shi za mu je nan legal. Da muka je legal sai mu ƙasa za mu ga inda aka sa license for Asia ga shi nan ko? Za mu claim ɗin shi. Network ɗin ya yi very far fa. So mun gama da shi sauran guda ɗaya. Da shi kuma za mu je nan sorry special. Muka je special sai mu yi ƙasa. Sorry. Na so in forgotten ɗin shi but mu nemo blocking special to amma sai mun zo na PRT sai mu shige shi sai mu ƙasa. So idan muka yi ƙasa so ga shi nan blocking suspicious accounts. So shi kuma ba za mu san shi muna da anonymous transaction ban level 7. So ga anonymous nan shi za mu yi claim ɗinsa zuwa level 7. Daga nan sai mu tsaye da abin in muka kai shi level to duk saboda dai matsalar network
kuna kai wannan level 7 za ku zo ku yi claim wannan blocking, shikenan kun gama kun yi claim din 5 million na yau kenan.